sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba na duniya annabi dole durkusa ma ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma shugaba na can cikin raina wallahi ba wani guna kai ke da duk abun sona na baka rai da ruhina mai son kashi muke kauna na sallama da komai na annabi tallafi na albarka ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma kai ne gaban su kai zaune ka taka kansu hakunne ka mai da mai uba zaune su tare ka ai masifa ne martaba tana fita gunne annabi kai kake ta yankin su ka fita dole sun ka tsara ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma Ahmadu na taho na furta ka halshe yana bayaninka zuciya tana buƙatar ka ruhi jiki yana binka SB ina da shauƙinka Ahmadu naka ne na kullun na taho dan na samu alfarma ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma kai ne uban halitta tuni ibarinka sun shige lahani maza ma ku je ku sha magani san ɗahane hakika tuni Allah mu rabbi shine gwani ya almaliku ya arrahimu sakar a yau a manta da ni ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma wani makiri kamar malami ka gan shi sab yana lazumi komai ake da shi babu ni amma a ran shi ba sallami ya ta kamar tabar malami annabi ya faɗi munafukai ne alkare dukkanin mu'mini ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma kai ne a can kana aike kuma gun kaza akai aike ka ruɗa kaunu nan take waye san ka babu an ɗauke kuma ka wuce sunan take annabi kar ka bar ni ɗaya a daɗa mini dan akwai bukata ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma dan karamin su nake almajiri ni son kama yana banjiri da an bar ni to fa sai kabbari ya faɗi ma da ɗan shi'iri ni kanku na kusan kabbari yar annabi mu yar shugaba ki yarje da ni a ce sai da ni ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma wallahi summa walla akai makiyinka ya asara akai Allahu ne ya ce sai da kai kowa ya zo idan babu kai tokar da ma ya sare da kai alhamdulillahi mu san ka muke dole mun ka furta su ji ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma kullum ka gan mu ba laulayi mun tarage muka balayi son annabin mu shine nayi mai son ka babu ba laulayi kaunar ka ne abun kwaɗayi na sallama da komai na domin dan ka bani jiban gani ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma kai ka kira wata ya zo take sun zuba babu mai dumi take mu fa akan ka mun kanan narke Ahmadu mun fi son ka so yanke zani faɗa gaban su zan sake ko a gida ko da abun aiki za mu kira ka ya uban zara ya sarki uban jiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma ban yi ba ma akai ban fara ba begen ɗahani ban soma ba annabi ban ka ƙara dubawa in yi ba zan ji ko kasala ba in ta faɗin ka har na saɗan ba ban gajiya akan bayanin ka Muhammadu ƙara mini alfarma ya sarki uban jiya annabi da dan amina
ya sarki ubanjiya annabi da dan amina shugaba a duniya annabi dole durkusa ma